I'm grateful. Give them the order. Make money into my house. If you really need any nigga. To jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel ɗin taku mai albarka mai suna duniyar labari. In wannan ne farkon shigowarka, kakka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa don sanar da kai sababbin labarikanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wannan su ne kaɗan daga cikin bidiyoyin da jarumar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya ta yi a Lagos. Inda bayan bayyanan bidiyon nan Hisba ta mai da martani kan cewa tana neman Murja Ibrahim Kunya. Ita kuma ta fito social media tana zage-zage ba wanda ya isa ya ƙara kama ta.